tafiya baba zaki mai ban tsoro ga miji babba kawai wa masa tsoro to ga sarari waye bai iya dokin ba da musa ga kura ga zaki waye muna saurare ga abin da Allah zai ka san lamarin yau to Talatu ka ga yadda yanayin muke ciki wallahi abu sai saurare wallahi ga mai tarwada har yanzu dai ban ga fitowar su ba ko halin yau ne hala yana gida ka sani na yi baba lafiya ya gajiya lafiya kalau an fito an fito na to lalle to yaya baban nan lafiyan shi kala to alhamdulillah yanzu nake magana shi Allah ya bada sa'a kin ga mun nan asi ba mai shi a cikin Allah ya bada sa'a je kitan Allah ya bada sa'a yawwa ba da sa'a yanzu ka duba mai tarwada yarinya kamar wannan a ce tana nan tana geta rango a gari da talla akai magana aure ya gagara wato abinda nake so da kai Allah shi ya san baccin makaho to abinda nake so ka fahimta malam jibo wallahi an kawo wa yarinyan nan sadaki An kawo sadaki? dan gwadi to Allah shi ya san inda gizo yake saka dan halaka jan bato ana mutun ka sai ka Allah to yanzu batun ka muke sai ka to ya aka yi narkacin mala ce ta zo nan jimmadan wani abu ta yi ne a gaida mu ce wallahi muke jimamin abu shin mai tarwada ina sadakin yarinyar nan ka karbe shi haba malam bashiru to kai baka san yau da gobe nan ba wallahi sadakin nan na san an kawo shi an kawo shi dauki taro dauki sisi saboda halin yau da gobe to ka ji abin da wallahi kake ina shafawa sai na ji kap kudin nan sun kare inna kuma yanzu gashi saura sati biyu auren nan ni ban iya ce musu komai ba su kuma suna can suna shirye-shirye wallahi hankali na yanzu in yayi dubu ya tashi ba mai tarwada yanzu ba kobo a sadakin ko naira cokali wallahi cokali ba mu siya na auren jimmala ba cokali na batun bikin ba a saya ba kuma sauran sati biyu yau salamu alaikum wa wa alaikum assalam cokali ne ana ba a saya ba me ya faru ne haka wallahi maganan auren jimmala ne ni mantawa ma ne in gaya maka cewa an kawo mata sadaki sadakin da aka kawo dauki taro dauki sisi yau da gobe malam bala malam abdullahi kap wallahi na cinye kudin nan kuma ni ban gaya masa kan na ga halin da nake ciki ba ka ji magana da muke yi kenan yanzu to ai kuwa akwai mafita insha Allah mafita kuma kwarai da gaske tsarin ka daban yake in ka bayar ya bayu abin da yake faruwa shine ba kura labarin wanda yake kyauta da hannun dama hannun hagunsa bai sani ba wanda abin hannunsa damuwarsa jama'a bai damu da kansa ba to iya baka ina ya gode kai ne karba kana cewa ka gode to kana ta gwada wani mutum malam to yanzu wai wane ne wannan bawan Allah da kake ta kodawa Nuruddin Abubakar sarkin Fulanin Arkilla ba shakka na ji sunan sarkin Fulanin Arkilla amma ban san irin aikin alkhairin da yake yi kenan ba wallahi to ai ba da wannan labari mai san maza ka je ka same shi saboda yarka ta samu shiga cikin abin alkhairin da yake idan zai aurar da mata saboda 30 yanzu to ai malam abdullahi ni ban san inda yake ba tunda kai ka sani ka taimake ni mana mu je dan in ba in kai kuka na shakuru mun kalli yanzu nan zan dauke ka kai ka alhamdulillah wala bashir ba zama na gode to ne na gode ka ma ta duka kuma je ai ba zama wasu al'umma sabon sarki ne babba Allah alhamdulillah dama rayuwa an ce komai yayi tsanani to wata rana zai a samu saukin shi kai na gode na ji daɗin abin da Nuruddin Abubakar sarkin Fulanin Arkilla ya sauke mun wani nauyi wanda tuntuni nake buƙatar sauke shi gashi yau Allah ya sa ya taimaka mun na aurar da ɗata ba tare da wani tashin hankali ba su kansu surukaina sun yi mamakin yadda wannan abu ya faru to ma ashe shi da Malam Abdullahi yake cewa yana aurar da mata kawai ai abun ya wuce haka ai ma Nuruddin Abubakar sarkin Fulanin Arkilla wato yana taimakawa marayu yana taimakawa gajiyayyu yana taimakawa mai galihun ma in ya gaza to a yanzu a faɗin Sokoto kaf ni ban ga wani mutum guda ɗaya da yake irin wannan abuwa saboda me ya buɗe wani foundation da ake kira Aure Ibada Foundation kuma a yanzu haka
ya buɗe asibiti wanda duk wani ƙauye da yake cikin jihar Sokoto idan mutum bai da lafiya ya je kawai kai tsaye a bashi magani. Don haka ne ma ya baza ɗinsa ko kuma mutanen da suke kusa da shi, wanda ko da shi baya nan za ka iya samun wa'annan mutane. In ka same su kamar ka sami Nuruddin Abubakar sarkin Fulanin Arkilla ne, wanda suka hada da Tukur Aliyu Arkilla da kuma Maina Arkilla da Alhaji Gambo, ga Baba Audu mai jama'a da kuma Malam Magaji. Ko wa'annan mutane ka samu kamar ka samu sarkin Fulanin, kamar ka samu sarkin Fulanin Arkilla ne. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ƙara mishi ƙarfin arziki, Allah ya kiyaye shi da sharrin mahassada, Allah kuma ya ƙara mishi ƙarfin gwiwan taimakawa al'umma, ba ma iya Sokoto ba har Najeriya gaba ɗaya. Allah kuma ya ƙara arziki mai amfani. Amin summa amin. Tafiya baba zaki mai ban tsoro ga miji babba kawai